suna maka fatawa game da rabban gado shine ma'anar yasaftuna kul kace da su Allahu yufikum bil kalala ubangiji ta'ala zai muku fatawa game da kalala kalala kamar da muka faɗa a bara a farkon suratul nisa shine mutumin da ya mutu laysa lahu aslun wala farun waris baya da iyaye da za su ci gadon sa baya da dan da zai ci gadon sa idan an ce iyaye a baban gado ya shafi iyaye da suka haife ka da kuma kakanni haka kuma idan an ce da a baban gado ya shafi ƴaƴanka da ka haifa da ƴaƴanka wanda ƴaƴanka maza suka haife su wato banda wanda ƴaƴanka mata suka haifa domin jikanka wanda ƴarka mace ta haifa ba zai ci gadon ka ba amma jikanka wanda ɗanka namiji ya haifa shi ke cin gado to dan haka idan an ce kalala wanda baya da iyaye sannan kuma baya da ƴaƴa inimru'un halaka idan mutum ya mutu laysa lahu waladun alhalin baya da ɗa walahu ukhtun amma yana da ƴar uwa mace falaha nisfu ma tarak to za a bata rabin abin da ya mallaka na gado wato gadon dukiyar sa sai a raba rabi a bata rabi anan malamai suka ce laysa lahu walad kawai aka ce ba a ce kuma baya da walid ba to anan ne waɗansu suka ce ai a cikin larabci akan ambaci walad wani lokaci ya shafi ɗaɗin kuma ya shafi mahaifi kamar da lafazin zurriya wani lokaci yana shafan ƴaƴanka wani lokaci yana shafan iyayenka da kuma wato ainihin kakanninka kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa kan harshen annabin da ya roke shi rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a kaga nan me yake roka a bashi iyaye ko yaya ai mutum baya roƙon a bashi iyaye tunda ya kai aka same shi zurriyatan tayyiba amma da Allah ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun وخلقنا لهم من مثله ما يركبون كاجن ايي ake nufi da zurriya to haka a iya cewa walad ana nufin ta a iya cewa walad ana nufin uba tunda dai kalala din shine wanda baya da iyaye kuma sannan baya da da duk wanne ya rasu innamurun halaka laysa lahu waladun ba sai an ce wala walidun ba walad din ya tafi duka biyu na'am falahani kuma tarak to ƴar uwarsa guda ɗaya za a bata rabin gado wa huwa yarithuha iko zai gaje ta gaba ɗaya abin niji shi idan kana da ya ko kanwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ba su da kowa a duniya sai kai idan ta mutu dukiyarta gaba ɗaya kai za ka gada a matsayin gado amma ke idan kina da wa ko ƙani wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya sai ya mutu ba yi da kowa a duniya mai cin gado sai ke to dukiyarta za a ba ki rabi to rabin kuma sai a kai baitul mali musulunci ko kuma a yi raddi kamar yadda yake a rabin gado to shine innamurun halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha tunda aka ce wa huwa yarithuha yarithu ma za kenan jami'al mal tunda an ce ita tana da rabi shi kuma zai gaje mai duka saboda ka'idar lizzakari mithlu hadhal unthayayn fa in kana tasnatayn idan mata ne guda biyu yayyanka mata biyu ko kannanka mata biyu uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya falahuma thuluthani mimma tarak sai a ba su biyu bisa uku to sai na dukiyar ka kenan wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an idan ko ƴan uwa ne da yawa wato yayye da kanne maza da mata fa li dhakari mithlu hadhal unthayayn to sai a raba musu kowane namiji daya a bashi rabon mace biyu yubayyinu Allahu lakum an tadillu ubangiji ta'ala na bayyana muku wannan ne dan gudun kar ku bata kada ku hallaka wallahu bi kulli shay'in alim lalle ubangiji ta'ala masalin ne game da dukkan komai تَكُونَ كَمِنَ اللَّهِ يُكْفِيكُمْ كَلَالَهُ إِنِ امْرُؤٌ هَلَكَ لَيْسَ لَهُ وَلَدٌ وَلَهُ أُخْتٌ فَلَهَا نِصْفُ مَا تَرَكَ وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَّهَا وَلَدٌ فإن كانت ابنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.